yace wato hayatuk na farko rayuwarka qabla mautik kafin mutuwa da rayuwar din wadda aka sa a tsare ta a tsare mutuncinta kar a yi shaye-shaye kar ka kashe kanka kar wani ya kashe ka kar ka je ka sha wani abu ka halakar da kanka wannan rayuwa da Allah ya baka tsarkakakkiya to ka yi amfani da kana da rai qabla mautik kafin mutuwa ta zo domin idan kan mutu komai ya rige ya tsaya cik komai ya tsaya cik kenan da rayuwar nan ne za ka yi ibada da rayuwar nan ka zo masallaci yanzu waɗanda suka riga mu su da suka sa amfanin rayuwa da a tambaye su da sun ce wallahi a ba su duniya su rika a guda to yanzu mu muna da rai mu yi amfani da wannan rayuwar tamu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa daga cikin abin da za a ciyo mutum da shi gobe alkiyama as-sifatu wal farag lahiya da samun dama ko hayatuk qabla mautik wannan rayuwa da Allah ya baka kai kokari wanda yake ka nemi lahirarka ka nemi duniyarka kakka manta da duniya don lahira ko kakka manta da lahira don duniya saboda haka kenan kowane duniyan nan gane za a neman guzurin lahira hayatuka qabla mautik ya aka ce idan dan adam ya mutu in qata min amlihi illa min salas in dan adam ya mutu aikin sa ya riga ya tsaya tik sai ababe guda uku sadaqatun jariya sadaka mai gudana ilmun yantafa bihi ilmi da ake amfani da shi wanda salihun ya da'uluhu qaila wanda yake dan nan ka kai shi makaranta ka karantar da shi ya san girman Allah ya san addinin musulunci kullu kodo wani lokaci yana yin addu'a yana rabbi gafirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira duk dan da ke mawayan shi addu'a kakin ya kare shi ya samu gafara Allah ma bai sani ba saboda addu'a da yake mawayan sa dan haka kenan ka ci ribar rayuwarka qabla mautika kafin mutuwa domin al-maut ta'ti baghtatan mutuwa tana zuwa kwatsam wala amru sanduqul wal qabru sanduqul amal shi ko kabari shi ne akwati na aiki nan ciki ne zaka fara ganin abin da zaka gani dan haka kenan bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace shababi urciyarka da Allah ya baka lokaci ne fage wanda yake mai albarka fage wanda zaka ci ambanin sa in zaka karatu zai ka samu saukin karatu kai har neman kuɗi kai koda wasannin duniya da gani ai yare ake nema in ma kokowa ta yare majikan ake nema in ma balan ta yare majikan ake nema in ma waƙe-waƙen gani na banza yare majikan ake nema in mutum ya tsufa in dai ba dan shi ban dariya ba ina za a sa cikin wannan abubuwa to ballantana addinin musulunci wannan rayuwa wani abu ne wanda Allah ya baka kurciya da Allah madaukakin sarki ya baka dan ka yi amfani da ita ne kada kai sake kurciyarka ka hallakar da ita ka lalatar da ita wajen shaye-shaye wajen raye-raye wajen ayyukan banza a'a ka yi amfani da wannan kurciyar wanda ba ta dawowa in ta kurci kai amfani da ita kafin cewa ta kurce ka tsufa kai da kake da kurciyar kan nan a lokacin da kana jin ƙarfi kana iya tare mutum 10 amma lokacin da yanzu sai da ka tankwarke ka koma kana tafiya da 'yan sanda yanzu ka ga sai a kowa masallaci wannan astaghfirullah yayi kyau amma da kurciyar kan nan ka yi amfaninta ka ci amfaninta kakin tsufa shina daga cikin mutane guda 7 wanda kwanaki mun karanta cewa wato Allah zai ɗauko samarukan da suka bautata ma Allah tabaraka wa ta'ala cikin kurciyarsu a sasu cikin inuwar al'arshi na da babu inuwa ta kuwa sai ta Allah tabaraka wa ta'ala kenan shababuk kurciyarka kada ka zama mai zazzaɓaɓɓen wando cikin ajami kowa ya ga uwa wuta da hili subhanallah wannan abu ne na 'yan luwaɗi masu nuna cewa su wato waɗanda maza ke nema na kai ko ka ɗauko na ganin wata birgewa ta ko wata wayewa ta a'a kada kai haka dan uwa kana tona makanka asiri har in kai ya sallama ma uwanka a hili babu sallah ko ka hude ɗan kunnai mata su an ka sani da hude ɗan kunnai da sauransu kuma alqazau yin aski a rage wato aski rabin kai a bar rabin kai annabi ya tsine mu wasu wannan dan haka kenan ka sa ɗan kunnai wannan abubuwa ne wanda ke adam mata wanda Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hiyyati wa huwa fil masali ghayr mubin wanda aka rayar da ita aka tarbiyyantar da ita a cikin ado ana aiwata kakin ai suna ko ina an hudu mata kunne to kai zaka zama kamar haka
don haka kenan wanda kuma yayi kama da mata in ji manzon Allah ya tsini masa albarka. Da haka kada kai ma da mata, kada ka bar jikinka a hili ana kallo. Shababi kurciyar taka ka ci ribarta kafin cewa tsuha ce zakan maka. Sa'annan kuma wato wasihhatuka, lahiyar da Allah ya baka. Allah ya baka lafiya, babu wanda san daɗin lahiya sai waɗanda yanzu na can likita kwanci. Idan ma kana son wa'azi ka je likita, za ka iska wani an yi mai operation hanji ne suna nan daban. Wurin da yake an mai so wata shiya suna kwanci kuma suna ɗumi ka ce wani mai lahiya suna nan kwanci wata uku a kai da annan ba ka likita ba gidan kusa ai sai ka gode ma Allah.